Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka. Insha Allahu bidiyon mu a yau shine za mu koyi yanda ake typing waɗansu haruffa na Turanci sannan a juya su zuwa ga waɗansu kalmomi na Larabci a cikin Microsoft Word. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan muka buɗe Microsoft Office Word ɗinmu, muka sa kalma na FDFA. Bari in sa kalmomin. Nan muna da FDFA shine na farko. Na biyu muna da FDFB, na uku muna da FDFC, na huɗu kuma muna da FDFD. Idan muka zo muka sa FDFA, sai ka danna Alt key ka riƙe, sannan mu danna X. Kun ga ya kuma mana sallallahu alaihi wasallam. FDFB in ka danna Alt ka riƙe ka danna X, an samu jalla jalalu. FDFC ka danna Alt ka riƙe ka danna X, an samu waton Real. Sannan FDFD ka danna Alt ka riƙe sannan ka danna X, an samu Bismillahir Rahmanir Rahim. A nan za mu dakata da wannan bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.